shahararren jarumi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi ya ziyarci gurin ta'aziyar wannan shahararren darakta wato Nura Mustapha Wane ne wanda ya riga mu gidan gaskiya. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka domin samun ji da ganin cikakken waƙar wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi ta ta'aziyar wannan shahararren darakta wato Nura Mustapha Wane. Maraba da zuwa tasha mafi shahara a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Tashar da ke kawo muku shirye-shiryenta da labaranta kan awa 24 ba tare da tasa son zuciya ko hauma a ciki ba. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka ta yadda za mu kai tsaye ka kalli bidiyon waƙar ta'aziyar wannan shahararren darakta da ya riga mu gidan gaskiya daga bakin wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi. Kafin nan za mu yi amfani da wannan dama a bisa jagorancin shugabannin wannan tasha da kuma ma'aikatan wannan tasha duka baki ɗaya muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga wannan shahararren darakta wato Nura Mustapha Wane. Ubangiji Allah ya masa rahama ya masa gafara, idan tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani da salama. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV domin samun ji da ganin cikakkiyar ta'aziyar wannan shahararren darakta wanda ya riga mu gidan gaskiya wato Nura Mustapha Wane. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ji da ganin cikakken bidiyon da kuma samun ji da ganin cikakkiyar waƙar ta'aziyar da wannan shahararren mawaƙi ya yi wa wannan marigayi mai suna Nura Mustapha Wane ta ta'aziyarsa. Kada ka manta dai kada ka shafa kana tare da tashar Hausa Zalla ɗaya tilo a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wato Exclusive 24 TV tashar da take kawo shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da tasa son zuciya ko hauma a ciki ba. Idan wannan ne farkon shigo ka kasance wannan ne farkon shigo ka cikin wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Domin kuma samun ji da ganin cikakkun kanin labarai sahihai wanda suka samu sahalewa sannan kuma suka zama na gaskiya ingantattu, ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwar. Sai ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka sannan kuma ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada dai kai kasa a gwiwa idan ka shigo cikin wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma duka bidiyon da ka samu idan ya yi maka sai ka danna liking sai kuma ka danna share da kuma comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka wato Exclusive 24 TV. Tashar da take kawo shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da tasa son zuciya ko hauma a ciki ba. Mu haɗu ku a bidiyo na gaba domin samun ji da ganin cikakkiyar ta'aziyar wannan shahararren darakta mai suna Nura Mustapha Wane da ya riga mu gidan gaisuwa a cikin wannan shekara tamu mai albarka mai suna 2022 a wannan wata na Julai. Kada dai ka manta kada ka fita daga wannan tasha mai albarka ba tare da ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ba. Sannan kuma kai like kai share kai comment. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.